maulidin rasulillah ɗan amina gata na labbaika rasulillah shugaban halittu. Maulidin rasulillah ɗan amina gata na labbaika rasulillah shugaban halittu. Faiza na sa Allah shi kaɗai muke sallah, rabbi sarki jallalla ƙaru salatinka Allah gurinsa manzo rasula, ka sa su shehu tijjana haɗa da gausu zamani, sun ba Allah kwa sun yi yabo ga ɗaha manzona. Rana ta maulidin ɗaha mu zo gare shi mu ta yabo mu ce gare shi labbai ka ku zo domin ku ɗan jini. Ran da manzo ya sauka ilahu sarki tabara ya kira jibrilu, zana yi wa manzo na uni a yau ranarsa. Maulidin rasulillah ɗan amina gata na labbaika rasulillah shugaban halittu. Dandanan ya sauka ƙasa sai ga shiga ummi rasula, gata nan tana zaune. Dandanan ya tashi ta ya gyara duk halittinta, sai ya dimma Abdallah za ya ganta matarsa, sun ka gana da shi kuma za a haifi manzona. Haske ne walwalin haske ko ina yana kamshi, watan farko ga manzona sai ya da aminatu ta ce tana ganin haske, ashe mutum ne ya zo shi yana ta cewa labbaika rasulu shugaban kowa, manzon mu shugaba manzo. Maulidin rasulillah ɗan amina gata na labbaika rasulillah shugaban halittu. Ashe ubanmu ne Adam bayan da ya yi bankwana, sakan wata da ya yi na biyu annabi shi su ya zo shi yana ta yin tayin murna, wata na uku ya zo shi annabi Idris ya zo, sai wata na hudu ma annabi Nuhu ya zo shi yana ta nuna murna. Wata na alfarma watan biyar ga mai girma annabi Hudu ya zo shi kuma da yayi bankwana, watan shida na alfarma annabi na Ibrahim ya zo ga ummi manzona, watan bakwai na alfarma annabi Isma'il ya zo yana da labbaika. Maulidin rasulillah ɗan amina gata na labbaika rasulillah shugaban halittu. Bayan da ya yi bankwana watan takwas akin sha'awa annabi Yusuf ya zo shi yana da nuna murnarsa, shi ma da ya yi bankwana watan tara na alfarma annabi Musa Kalilu, wata na goma a ƙarshe za a haifi manzona. Wata na goma ne annabi Isa haɗaɗɗe ya zo ga ummi manzona, ya yo bishara gare ta ɗau cikinsa mai girma, sannan abin yabo a sama har da ma a ƙasai ma ko ina ya ɗau haske za a haifi manzona. Maulidin rasulillah ɗan amina gata na labbaika rasulillah shugaban halittu. Assalamu alaika rasulu annabin kowa, assalamu alaika shugaban halittu, assalamu alaika ubangidan jibril, assalamu alaika maɓuɓɓugar dukan daraja, la ilaha illallah za a haifi manzona.
haife shi, girgije ya rufe shi, ubangiji ya ɗauke shi, ya ce ku zaga a san shi, gabas da yamma da ɗan shi, ko ina su shaide shi, wanda rabo ya bashi abinda duk ya so, ɗaha rasulun ɗaha manzona. Maulidin Rasulillah ɗan Amina gata na labbaika Rasulillah gaban halittu du. Tsuntsaye suna murna, aljanu suna murna, dabbobi suna murna, kwarina suna murna, har da 'yan adam su ma. Dukkanin halittun duniya suna ta yin murna da saukar ɗaha manzona, kan Amina mai girma. Yabar Rasul zan nema ne nake gaban kwana, Isa masoyi suna na tare da Yahaya masoyi muke yaban ka manzona, zana gaida ummina ita ce a barcina, Rabbana ka dafa mata ta ido da manzona. Maulidin Rasulillah ɗan Amina gata